Khadija ta tuba ba yawan ibada nai maka ka bani lada ba. Fatima ina kuma yin godiya da alfarma ta transfer da kika yi min zuwa gidan girma. Na daɗe na so na yi an ban aran dama sai da ba a yi miki tsara cikin halittu ba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Na yi jinjina a wurin sayyada Aminata wata rabbi ya baiwa abin da ya ki bai mata. Gashi fa Amira baraka cike kika yi rata du cikin halittun Allah ba za a kai ke ba. Ke aka yi wa alfarmar haihuwar amintacce, ke kika yi wa kowa sutura ya zama wadatacce. Ke aka yi wa alfarmar da Aminu kuɓutacce, ba uwar da ta haifi ɗan kina na tuba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Maimakon taɓo ke aka bai wa haihuwar haske, ba ungozo da ta zo ta wanke wankake. Tibiyarsa yankan ta an yi saukake, ya wuce sanin wanzan ba irin kafoni ba. Nana Amina in ba ke bawa ya haifo ɗa, wanda kar da san mai ranar zuwansa sun gaɗa. Wa Ubangiji ya baiwa ruwa cikin moɗa, ke ba mutum ne ya zubo ruwan da ta sha ba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Na ji yadda Maryam ta zamo cikin ƙadimina, Rabi ya yi su tamfin a gare ta ya kira suna. Na ta a cikin bayi in ji Rabbi sarki na, dan haihuwar Isa ba kan Habibi ba. Saboda girman sai da Amina ya yi girma, Asiya da Maryam nan duk zuwa suke nema. Gunta du gaba ɗaya domin su samu alfarma, hadimanta ne 'yan sharar gidanta ba wai ba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Sai da Aminatu ɗaya ce ta ga alamomi na nakin wuce sai kin furta wasu kalmomi, wanda ke shahadar makanki ta zamo lami. Dan babu wayi za mu gaya wa wannan ba. Ke kai wa siddiƙanci ya ke wa fadanci, an biya wasar suna a gidanki kuma sun ci. Ƙuri'ini sun gaɗa gidanki sun yi baitoci, ban ga wacce ta kalli mala'iku kamar ke ba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Ke Amina ɗanki Aminullahi yarjejje, na ko ina sunan ɗanki dole sai ya je. Lahira tana alfahari da ɗanki wanzaje, banda ɗanki da ko iska ba za mu shaƙa ba. Ɗanki ne ya zo da karatu ya zo da hujjoji, banda ɗanki da gunki za mu kai wa hajoji. Shi kaɗai ya bayyana Allahu ko ina an ji, Rabu bai uwar da ta kai farcenki matsayi ba. Sai da Aminatu ba karki haihuwar ɗa ba. Ɗa ne ya ce ko Saddiƙu ya huce ƙirge, gun Ubangiji babu gurin da za a mar shinge. Sayyadi Abubakar Saddiƙu i hange, Rabbi ya yi wa wannan ba sayyada Amina ba. Usmanu aljanna ce take faɗar ya shigo cikin ta tun
ya faɗi ma Allah bai ya kamar ke ba. Wanda sun tayayyar yaƙi ga ɗanki sun tsira, wasu har da satifiket ɗin su gashi yayi shura. Sanadin Aminullah ɗanki Rabbi yayi taro, yayi musu tukwicin aljanna ce a farkon ba. Sai da Aminatu ba kai ki haihuwar ɗa ba. Sai da idan ga ki ba zan ɗaga wa kowa ba, ban ga mai sarautar da ya kai ike a girma ba, ban ga mai kuɗi ko mai arzikin da ya isa ba. Rabu bai uwar da ta kai farcen ki matsayi ba, shi yasa kasida ta wasu ba za su gano ba, ba su ganawa ce ta yi silar ma'aiki ba. Da babu ke da ba a kage annabawa ba, da babu ke da Allah ba zai sahabbai ba, da babu ke da ba a san duhu da haske ba, da babu ke ko rana ba za ta bullo ba. Ita sayyada ba kago uwa kamar ita ba, ba a yi mahaifar da ta ɗauki masu girma ba, ba a yi mahaifar da ta tattare bayanai ba. Allahu bai wata mata wacce ta yi Amina ba, ba ta aka yi muku Allah yana da mata ba. Allahu sanda yake mata ba zai wa mata ba, ba zai waɗa sanda yake wa annabi na ba. Shi ne dalilin hasken jikinta da na baba, abban ma'aiki ya shallake uban kowa. Kafi su kyau sannan ka ɗara su gumbaiwa, kafi su kyan tafiya ka wuce su kyan tsaiwa, kafi su kunya kafi su hankalin nutsuwa. Ko malami bai san sayyada Amina ba, ko malami bai san sayyada Amina ba. Na kara abin da kaina a ko'ina na zama, sayyada kisa ana biyai ta bana alfarma. Sayyada ina neman lamunin yabo ni ba kar abar ni in beji wani kina na tuba. Sayyada Aminatu ba kai ki haihuwar ɗa ba. Sayyada idan zan kwanta kisa a kayan ni, ki riko da hannaye na saboda na yi rauni. Sayyada ki dafa wa bahitta dan ta ƙara sani. Sayyada Amin dafa'i ba irin na kowa ba. Na dan mukamin sayyadul wujud roƙona, rahama da jinƙai ai tabbarin mahaifina. Hajiya a ƙara mata lafiya a ja kwana,
hidimar ku ta kewaye ko ina